To fa jama'a, wani aiki sabo, ƙara kaka. Wato suna nasa shirin jamhuriyar musulunci tana nasa shirin fa. A yau din nan aka hango wani mummunan shirin da jamhuriyar musulunci take yi akan kasar Quwet. Wani mummunan shiri kuma shiri ta fara ma aikin gadan-gadan kai tsaye. Jama'a kun san me yake faruwa? A yau din nan aka hango jamhuriyar musulunci tana kai hari da jirage da kuma mizal da jirage marasa matuka a dukkan wani gate da ya hada bakin bodan Quwet da jamhuriyar musulunci. Bakin bodan Quwet da jamhuriyar musulunci a yanzu haka duk wata muwaba, duk wani gate da aka tabbatar da cewa a bakin boda ake jamhuriyar musulunci ta tashe shi, ta kashe sojojin gabaki ɗaya da ma'aikatan gabaki ɗaya, ta buɗe shi gabaki ɗaya, kuma ba gate ɗaya ba gate biyu ba gate uku ba. Jamhuriyar musulunci ba ta tsaya a nan ba, ta jibge ɗaruruwan sojoji da kayan faɗa a bakin boda wanda kawai suna jiran comment ne kawai su kutsa a shiga Quwet. Jamhuriyar musulunci ba ta tsaya a nan ba, ta tsara manya-manyan jiragenta na yaƙi wanda ba a taɓa ganin irinsu ba, wanda aka ce sun fi ƙarfin F-15, F-35, duk wanda ƙasar Amerika take ji da shi, wanda suka fi ƙarfinsu, wanda ta taɓa amfani da ƙananan su ta kai hari Quwet a kwanakin baya mun kawo muku bidiyon. To ta shirya ɗaruruwa ba wai ɗaya biyu ba, ɗaruruwa ta shirya wajen tura su Quwet a yanzu haka. Wato jama'a fa za a sake bambanta, za a sake yaƙi na biyu. Wato Sadan ya kasa, jamhuriyar musulunci kuma ta ɗauki niyyar za ta kwace Quwet ɗin gabaki ɗaya. Za ta nuna musu cewa ita ba Saddam Hussein bace, ita ba Iraki bace a daidai lokacin da suka yi da Iraki ta yi niyyar kwace Quwet. A wannan shirin da ake ganin cewa jamhuriyar musulunci za ta kwace Quwet ne baki daya, ta gama da sojojin American, ta gama da ma'aikatan Quwet, ta ma kwace kasar baki daya a wannan shirin. Kuma bi iznillahi sai ta yi shi, saboda su suka fara ba ita ta fara ba. A yanzu shirye-shiryen da ake yi ta fara kai manya-manyan hare-hare a dukkan wani gate da wani sansani na sojoji da yake bakin boda. A yau din nan ta fara, kuma a rana tsaka har zuwa yanzu nan. Saboda haka ku tashi a taya jamhuriyar musulunci da addu'a. Idan ka ga abu ya ƙi cinyewa, kuma ka tabbatar da cewa abokin gabanka na kusa da gida yake maka wannan abun, idan akwai yiwuwar ka yaƙe shi, ka ɗauke shi da bai Yahudiya duk ɗaya ne, ka ɗauke shi. To yau jamhuriyar musulunci ta wanke idanta, ta murta idanta, ta ɗauki ma'aikata, ko kuma ce gwamnatin Quwet da su da ƙasar American da ƙasar mamaya duk ɗaya ne, tana kai musu hari kamar take kai hari barak ɗin sojojin American, kuma ta ɗau niyyar ƙwace ƙasar ma gabaki ɗaya. Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Idan ko ma shirya ne ubangiji Allah shugaban ƙasar duniya ya mika masa hannu ma ya masa wani gwailo haka ya wuce. Amma ban san fassaran wannan abun. Wannan dan kwallon duniya ne yanzu, dan kwallon duniya ne, ya nuna wa duniyar kafirai, duniyar yahudu da duniyar nasara, duniyar munafikan addini cewa al-islam huwa dini.